Ina wayata ne? I know da yi Hausa. Baban tinkiya. Za ma ka yi ta ne Hausa ne lokacin da ka tashi karɓa ai Hausan kai. Sai yanzu zaka ce mun ba za ka yi Hausa ba. To ina wayata? Kilan jabe. Ka ji ƙato. Kai yaushe ka fara turanci kai ba dan gidan Sallah mai ice bane? A gidan uwarka? Gaskiya ma za ta fito. Kin ga ba wai ki bace ba? Ha? Ki sake da kake kirfa ni sai tsinka miki bari ki sake ni nace. Na sake ka. In dai wai ki ce za a baki. A bana a bata. Assalamu alaikum jama'a. Ga yanda dan more baban tinkiya. A jama'a yau ne muke tallata muku wani YouTube channel din mai suna Barde Hausa TV. Insha Allah idan kuka je YouTube kuka rubuta Barde Hausa TV za ku kalli aika zan kada matsa wanda za su ba ku dariya su ba ku nishadi. Kai ma mai hawan jini ban kyale ka ba, mai hawan jini ki ba ban kyale ka ba, mai sikila kai ba ban kyale ka ba. Kai dai ka je YouTube ko da ta naira 25 gare ka da Allah ka rubuta Barde Hausa TV. Insha Allah za ka sha dariya. In ka ga ka shiga YouTube din nan baka dariya ba sai dan abin dariya ka ne lalace har abada. Wannan naira 5 da Allah ne zai sai su gari. Ai babban aiki. Ko da yake ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan abin mai giya ne. Sai an jima. Mu ku tsaya ku ji babu wani dan siyasa da zai zo mana zaɓe yanzu mu yadda da shi. To kuma waye ya fito mun bige shi. Ba ruwanmu da wani ɗan majalisa ɗan waye ne. In dai a Kano ne a ƙaramar hukumar Nasarawa ba wanda zai fito mu zaɓe shi. Gobe ne za a yi zaɓe. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu gobe. Ai ko ina gaya muku mu zaɓe ɗan majalisa he ya ne ya kuke tawaltar da rayuwar ku me yake faruwa ne? wai wayannan ne sun zo wani cin aske wani wai baba da ni ne ba dai. A kai Dole mun zaɓi baba da mu. to ai shine dahir ya za ka ringa kokarin ka kama gaibu ai gaibu ka kama. Ai shine daidai Honorable Umar Faruk ba shine daidai wata ko BBD baba da nun shi ya kamata a ce mun je mun dage mun dangwala mai ƙuri'arsa saboda shi zai gyara mana karamar hukumar mu ta Nasarawa. Ka ji magana dai ko? Ku je ku yi tunani wannan shine Allah dai ya kai mu gobe mu za mu ci mu gobe. amma dai ku je ku yi tunani wannan shine to. Allah ya kai mu. Kuna mutane masu suna zaɓe ba yanzu. Mutane na masu ruwa da Allah tun ɗan ana ta zaɓe. Ta miya ta kowa. Where is your PVC? PVC. Bandish. Turn back. Next. Where is your PVC? Me BBC. Where is your PVC? Me BBC. Katin zaɓe. Ba ni da katin zaɓe. Where is your PVC? Ba mu da shi. No ba zaɓe. Bye. Mu ai muna da katin zaɓe mu ai ba irin wa'annan bane ba. Yes, where is your PVC? Bi ma ka bani ka manta. Hey, thank you. Good job. Woo. Hey, stop. Where's your PVC? Let me see it. Yes. Wait. Where's your PVC? Yes. Let me see it. Take. Barka. Yes. Hi. Kamun da Hausa bana ji. I cannot speak Hausa. You cannot speak Hausa language. Yes. Okay. Where's your PVC? My PVC. This Yes. is my PVC. Good job. Take. Good job. Take. Hey. Au, Hey, karɓa katin zaɓen ka. to ai na ci. Good job. Gayin nan sun ce ba za mu yi zaɓe ba mu da katin zaɓe. Wato mu ba 'yan ƙasa bane kenan. To a ji a riga ƙuri'un ko ba mu ci ba sai mun yi ƙone-ƙone mun yi tashin hankali mu ne da zaɓe. Sai ma ka faɗa. Sai mun ƙone unguwar ma gaba ɗayan. Rabu da su. Mu je. Wato ko kun je kun yi zaɓe ko? Kuna ganin ku za ku ci. Ɗan da kai.
ku yanzu da mun ba ku da katin zaɓe ma kuke zuwa ku mana kuɗi. Ake ma zaɓe ba ku da kati. To mu mun yi zaɓe kuma mu ya mun ci. Hey, Baba Danu now has getting his own votes. Kai Baba Danu. All have 101, 350, 500, 800. Hey, Baba Danu has voted his own votes. Clap for Baba Danu. Ku tsaya. Kuma mun gano tafiya ta adalci, tafiya ta shugaba adali Aminu Umar Faruk a matsayin dan majalisar jiha. Yanzu mun koma mu ma muna BBD, saboda haka BBD alheri ne. Dole. Yawwa ba matsala yanzu tunda kun zo da sulhu kuma kun ga gaskiya. Dole. Yanzu abin da za a yi ku zo yanzu mu tafi tare da ku wajen. Assalamu alaikum. Muna so mu gaya muku wato wannan shahararren ɗan siyasar wato BBD wanda aka sani da Honorable Aminu Umar Faruk, Member of State House of Assembly. Ya kamata a ce mun fito ranar zaɓe mun yi da fifi a filin zaɓe domin mu fito mu zaɓi wannan bawan Allah wanda zai taimaka wa unguwarmu, yankinmu, Nasarawa. Shine zai taimaka mana, shi zai kare mu da ko ina ne, zai mana titi, zai gyara mana ruwa, ba mu da matsalarsa. Wutar lantarki zai yi kokari duk transformer mu da ta samu matsala insha Allah ba zai ba mu matsala ba.